Ina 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 ki? Hauka ki? Hauka ki? Eh? Ito ba kai za a daga, mu za a daga. Makotanka mu za a daga. Kada ki, me ce maka ka sake ta? Wallahi sai ka dawo ita. In kuma ka dawo ita, mu za mu je mu dawo ita. Billahi lalle za mu je mu dawo ita. Ai ba hauka ki ba. Kada ki. Yayi yar boye wannan kana taimaka maka ta ba abin da ba taimaka da zaman wuri. Amma ka sake ta saboda me? Allah sai ka dawo ita. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ba kai sa zai ba. Ba kai sa zai ba. Ba za mu cika cikin ba. Maganar yarinyar nan matakka. Wo yarinya fa. Wacce gurgida. Wacce ka akan me? To in tunanin ka kai za a zaga, mu za a zaga. Mu za a zaga. Ka gaje rayuwa. Allah sai ka dade ta. Ka zuba mun mai a motar ka, ka ban direba mu tafi mu je a dade ta. Hajiya abin da ta yi, ka kyale ta kawai. Ka rabu da ita. Wallahi ba zan rabu da magana ta ba. Mu za mu je mu dare ita. Ko kai ba za ka je ba. Mu za mu je mu dare ita. Ai ba hauka ke ba. Hauka ke? Wallahi tallahi sai an dawo da ita. Sai an dawo mu da ita. Wallahi sai ka dare ita. Hauka ke? Hajiya ba ta kyauta mun ba kai ka rabu da ita. Ba zan hukunci na yanke yayo. To bai ku a gurin mu. In kana tunanin kai za a zaga ba kai za a zaga. Mu za a zaga makwabtanka. Hauka ke? Ka samu mota ka samu mai motar ka mu je in dawo da ita to aji bosho eh tunda ka matsa eh ka matsa eh na amince ku je ku dawo da Hajiya amma fa ba ni dama ba kai kai ke zaman ka mu za mu je dawo da ita zan je dawo da ita to na ba ku dama ku shi ba madala ni a kan kuncin ka adda zage ka ba zan yi ba wallahi da abin da zan yi A'a, ai tunda kace akan mutunci na ko ina za. Zan zaje wallahi. Na amince ku je ku dare ta, amma ni wallahi ba zan je. Kakaje, kakaje. Mu zan je. Eh ina ce yi kare. Ya, me diguri. Barno? Ah, ba ka je ba. Babban gari kamar wannan kam. Da nisa. Ka tama. Ai ba ka je. Me ce maka? Ka saki. Wai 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 gishiri ya kare su to. Ba ka yi mu kuma shikenan sai ka kama wani gudu ba da ba. Ka shirin mata mala. To kan gishiri. Kaman da biyu. Sai ka ce yayin garki. Ko a garki aka yayyaki, aka gishiri kai wada. Kar ka bita. A'a, kar ka bita. A'a. Ta ka fata ta hoshi kuna. Abin da za a yi hoshi. Mu dare ta. To ai ni ne kana mun ce. Mu dare ne wato ni. Da na hawo mota ina gifta wuri. Sai kai na fara juya. Eh? Sai kai na fara juya. Abin da za a yi. Addu'a za mu ta yi. Allah ya sa sautin zuciyarta. Da dawo ba kuma. Amin. Mu rinje masallaci na dan